Ayya an ƙagi soyayya a zuciyar mutum biyu, kuma aka yi duniya da lahira kaji abu biyu. In aka yi mace aka yi namiji kaji su biyu, ta yama za a ce ga goma to ni in ɗau biyu. Ai daidai ne idan ka haɗa da ɗaya sun zan biyu. Akwai fara da baka amma na ɗauke ki bakar mace, ita nake so bakar mace, ni na ɗauka bakar mace, ita na zaɓa bakar mace. A lokaci guda sanki ya kama ni, sai aje a barbada sanki ya mun rauni. Ai ina sanki na faɗa waye za ya musani, ni a dubu na ɗau guda ke ce kin ka taɓa ni. Zan toshe kunne na koda za a kiran majanuni, su kwana suna ta faɗa da sun faɗa zan ce musu ke ce bakar mace, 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 ta kama ni bakar mace, bakar mace, nasa bakar mace, bakar mace. Ni zan yi miki shara, wanki ki tara, girki za na tsara, samun ki farar dabara, rashin ki ne asara. Aure da ni da ke a ɗaura, har shaidu a tara, idan Allah ya tsara ni zan auri bakar mace, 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 bakar mace, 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 bakar mace, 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 bakar mace, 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 bakar mace, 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 bakar mace, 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 bakar mace, bakar mace.